Rayuwa kenan, rayuwa kenan, yau ga inda muka tsinci kanmu. Rayuwa kenan, wai wata hadda fito tana batanci akan annabin mu, annabi daraja mu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, saboda rashin kishin addinin mu, gaskiya ne annabi Muhammadu mu Allah ƙara maka daraja akan ka ba abin da ba za mu yi ba. Rayuwa kenan, mu duba mu gani mana ko Buhari a lokacin da Buhari ya warke akan ka ba abin da ba za mu iya yi ba, har sai da kadarin mu za mu iya yi balle da kun rahama mu wato tazo ta batanci akan sa. Amma wannan da ba daga laifin ta bane ba, daga laifin gidan su ne, da gidan sa an warke ne ba za ta fito ko wani babba a ce wanda ya fita har ta zaga balle da zage wannan ke ganin darajar sa domin sa ba abin da ba za mu iya yi. Rayuwa kenan, baba Buhari ka fito kai magana. Rayuwa kana da gaskiya da kace Allah wani kai kake mulkan mu. Rayuwa kenan, kowa kai kake mulkan sa baba Buhari, amma wannan addinin mu aka taba kuma hadda kai kanka ko kuma ba mu sani ba ko ko ka koma cikin su ne. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, gaskiya ne, gaskiya ne, rayuwa ta koma da ta zama ga can wanda suka mata ana kamawa sai wanda suka aka taba annabi mu ya kama a kulle saboda rashin kishin addini. Rayuwa kenan, gaskiya ne, gaskiya ne, rayuwa kenan, rayuwa kenan, gaskiya ne, mutum ɗaya ne zai iya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan, ba shi ba ba mai iya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Rayuwa kenan, sai baba Atiku, in baba Atiku ba ba wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasar nan, buto mu zaba baba Atiku, baba Atiku, Allah da baba Atiku zai kawo mana zaben nan, kai ne kadai za ka iya saita mana ƙasar nan baba Atiku. Rayuwa kenan, baba Buhari mun ba ka yadda, mun dauke yadda mun ba ka baba Atiku, amma yau ga abin da aka saka mana, wai har wani ya fito ya zage annabi mu annabin daraja, wai a ce wai za a fito a yi magana har a kama wanda suka dauki mataki a abin nan. Gaskiya mu ba mana adalci ba a ƙasar nan, mu ana nuna mana bambanci yasa suka fito su kan mana abin da suka ga dama, amma ba komai. Rayuwa kenan, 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 fuskanci ni nake nufi a wannan kenan, hadari nake gidana kuma anan nake, hadari rayuwa kenan, na bar ku lafiya. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.